Sa Victor Osimhen ya nisanta alakanta su da ake da kungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, inda ya bayyana wannan jita-jita ne ba wani masaniya da suke tsakaninsa da kungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, inda ya bayyana ɗan wasan nasa ya ce zai ci gaba da kasancewa kungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli domin ya fafata gasar zakarin nahiyar Turai. Babu wata yarjejeniya da ake yi tsakaninsa da kungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. An cimma yarjejeniya tsakanin Schalke 04 da AC Milan akan ɗaukan ɗan wasa Malick Thiaw. Ɗan wasan dai ya amince ya sauya sheƙa daga Schalke zuwa kungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, inda ake sa rai a gobe ɗan wasan zai zo a masa gwajin lafiya a matsayin ɗan wasan na kungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. Ander Herrera ya tabbatar da komawa kungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Bilbao bayan tsawon shekaru da ya bar kungiyar ƙwallon ƙafan tun yana ƙarami. Ɗan wasan dai ya kasance yana ɗumama benci a Paris Saint-Germain, sai dai Paris Saint-Germain ta amince ta ba da wannan ɗan wasa a mataki na aro zuwa ƙarshen shekara, da yarjejeniyar ƙarin shekara guda idan kungiyar ƙwallon ƙafan ta Bilbao tana son ci gaba da kasancewa da ɗan wasan. Ya ce an cimma yarjejeniya tsakanin Manchester United da Newcastle akan ɗaukan mai tsaron raga Martin Dubravka. Dubravka yana son ya bar kungiyar ƙwallon ƙafan ya taho Manchester United, inda Manchester United take son ta ɗauki ɗan wasan a mataki na aro, kana daga bisani ta biya kuɗin ɗan wasan idan ya yi mata. Villa na zawarcin ɗan wasan kungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton, Jan van Narek, inda Aston Villa take son ta ɗauki wannan ɗan wasa a mataki na aro daga kungiyar ƙwallon ƙafan ta Southampton. Sai dai Southampton ta bayyana duk kungiyar ƙwallon ƙafan da take son ɗaukan ɗan wasan ta biya kuɗin ɗan wasan gaba ɗaya, kana ta ɗauki ɗan wasan a mataki na dindindin. Aston Villa dai ka iya tabbatar da ɗaukan ɗan wasan. Atalanta ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Rasmus Højlund. Ɗan wasan na gaba ya tabbatar da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Atalanta akan kuɗi euro miliyan 17, inda ɗan wasan ya rattaba kwantiragin shekaru 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Atalanta a matsayin ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Italiya ya tabbatar da komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Everton ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Nahuel Molde daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton. An cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan guda biyu akan ɗaukan ɗan wasan Molde, inda ɗan wasan ya rattaba kwantiragin shekaru 3 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Everton, da yarjejeniyar ƙarin shekara guda idan ɗan wasan yana so. An cimma yarjejeniya tsakanin Tottenham da Sampdoria akan ɗaukan ɗan wasa Harry Winks. Harry Winks dai ya amince ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafan a mataki na aro na tsawon shekara guda. Ɗan wasan dai baya samun fafata wasa musamman a ƙarƙashin jagorancin mai horarwa Antonio Conte da ya karɓa ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Sai dai ɗan wasan ya tabbatar da zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Sampdoria. A ranar Litinin ɗan wasa Lucas Paqueta zai sauka a ƙasar Ingila domin a yi masa gwajin lafiya a matsayin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham. An cimma yarjejeniya da dillalin wannan ɗan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta West Ham da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafansa ta Olympique Lyon akan albashin ɗan wasan har ma da kuɗin da za a biya na ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan tana sa rai ɗan wasan zai rattaba kwantiragin shekaru 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan har zuwa shekarar 2026. An cimma yarjejeniya da Bayern Munich da Bologna akan ɗaukan ɗan wasa Zirkzee. Zirkzee an gan shi har ya kalli wasan ƙungiyar ta Bologna da AC Milan, inda aka cimma yarjejeniya akan kuɗi euro miliyan 8. An biya kuɗin wannan ɗan wasa, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan take sa rai zai rattaba kwantiragin shekaru 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. An cimma yarjejeniya tsakanin Newcastle da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad akan kuɗi euro miliyan 65 da ƙarin euro miliyan 5. Jimilla dai kuɗin wannan ɗan wasa ya tashi a euro miliyan 70, inda ɗan wasan ya zo aka yi masa gwajin lafiya a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ana sa rai a yau ma za a ga fuskar ɗan wasan a wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Newcastle da za ta fafata da Wolverhampton Wanderers. Ko da bai fafata wasan ba dai za a ga ɗan wasan ya zo kallon ƙungiyar. Ɗan wasan ya yi bankwana da ƙungiyar ƙwallon ƙafansa ta Real Sociedad, inda ya bayyana musu yana mu ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Sociedad fatan alkhairi. Sun mai yarjejeniya tsakanin Nottingham Forest da Atletico Madrid akan ɗaukan ɗan wasa Renan Lodi. Renan Lodi dai zai je a masa gwajin lafiya a matsayin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Nottingham Forest. Nottingham Forest dai ta yi siyayyar 'yan wasanni da dama tun bayan hau wata gasar Premier League, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Atletico
ta ba da wannan ɗan wasa a mataki na aro zuwa ƙarshen shekara, za ta biya kuɗi Euro miliyan 5, kana daga baya ta biya kuɗin ɗan wasan gaba ɗaya Euro miliyan 30, jimilla Euro miliyan 35. Nottingham Forest za ta biya kuɗin wannan ɗan wasa. Atletico Madrid na son maye gurbin ɗan wasa Renan Lodi da kuma ɗan wasa Sergio Reguilon. Reguilon dai tun dai bayan ɗaukan ɗan wasa Sessegnon da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Tottenham ta yi, ɗan wasan yake ɗumama benci baya samun fafata wasa mako bayan mako. Atletico Madrid ta nuna sha'awarta na ɗaukan ɗan wasan a matakin aro zuwa ƙarshen shekara, kana ta biya kuɗin wannan ɗan wasan daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Tottenham. Ɗan wasan dai ka iya amincewa ya koma ƙasarsa ta Spaniya da fafata wasa wato Atletico Madrid. Mikel Arteta ya bayyana idan dai har ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Arsenal bata samu ɗaukan ɗan wasa Yuri Tielemans ba, za ta mai da hankali wajen ɗaukan ɗan wasa Sandro Tonali na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. Sai dai abin tambaya shine Milan ɗin ka iya sallamar da wannan ɗan wasa a kwana-kwanan nan ko kuwa. Duba da ɗan wasan yana daga cikin 'yan wasannin masu mahimmanci a ƙungiyar. An kawo ƙarshen tattaunawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma Leicester City akan ɗan wasa Wesley Fofana. An cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan guda biyu bayan tsawon lokaci, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea za ta biya Euro miliyan 75 da ƙarin Euro miliyan 5 akan kuɗin ɗan wasan Wesley Fofana. Idan dai har Chelsea ta ɗauki wannan ɗan wasa zai zamana ya kasance ɗan wasan da ya fi kowa tsada a 'yan baya, inda ake sa ran ɗan wasan zai rattaba kwantaragin shekaru 5 da ƙungiyar. Fabrizio Romano ya tabbatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta cimma yarjejeniya da Fabien Ruiz. Tun a kwanakin baya ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta tabbatar da ta cimma yarjejeniya, inda ake sa rai kawai ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan guda biyu su tabbatar da ɗaukan ɗan wasan daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ana sa rai Fabien Ruiz zai rattaba kwantaragin shekaru 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Paris Saint-Germain zuwa shekarar 2020. Manchester United ƙarƙashin jagorancin Erik ten Hag ta shiga zawarcin ɗan wasan Barcelona Memphis Depay. Memphis Depay dai tsohon ɗan wasa ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta Manchester United lokacin Louis van Gaal. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta raba gari da ɗan wasan a lokacin bayan sai da shi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Lyon. Bayan Juventus, ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United ta nuna sha'awarta na ɗaukan ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti ya bayyana idan dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta sai da ɗan wasa Marcos Asensio, ba fa za ta kawo wani ɗan wasa wanda zai maye gurbinsa ba. Inda Ancelotti ya bayyana idan dai ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta sai da wannan ɗan wasa ba za ta kawo wani ɗan wasa domin ta maye gurbinsa ba. Ana sa rai ɗan wasan dai idan ya amince ba ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid za su tattauna da ɗan wasan sannan su hale masa ya ba ƙungiyar. Pep Guardiola ya bayyana ɗan wasa Bernardo Silva ba na siyarwa ba ne. Ɗan wasan yana da matuƙar muhimmanci a ƙungiyar ƙwallon ƙafan tasa, inda ɗan wasan dai Bernardo Silva ya bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City har yanzu shi ɗan wasanta ne kuma yana da kwantaragi da ita. Pep Guardiola ya bayyana ɗan wasan yana da matuƙar muhimmanci a cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafan tasa. Wannan rahotannin da suka fita shine ake ganin ɗan wasan ba lallai ya ba ƙungiyar. Edinson Cavani ka iya yanke makomarsa nan ba da jimawa ba. Ɗan wasan dai kwantaraginsa da ya ƙare da Manchester United har yanzu ba shi da ƙungiya. Sai dai ɗan wasan ya samu ƙungiyar tayi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flamengo, inda ya watsi da tayin saboda iyalansa da suka nuna sha'awarsu na dawowa cikin nahiyar Turai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal da Real Sociedad su ne kan gaba wajen zawarcin ɗan wasan, inda ake sa rai ma Real Sociedad ɗin ita ce ka iya ɗaukan ɗan wasan. Bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain Garcia ya bayyana ɗan wasa Leandro Paredes zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda mai horarwar ya bayyana ɗan wasan tabbas ba lallai ya ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ba. Juventus ta jima tana zawarcin wannan ɗan wasa, sai dai tana son a bata wannan ɗan wasa ne a mataki na aro, kana daga baya ta biya kuɗin wannan ɗan wasa. Frank Lampard ya bayyana ɗan wasa Anthony Gordon fa ba za su yi sakaci su sai da shi ba. Ɗan wasan yana da matuƙar muhimmanci, inda ya bayyana ɗan wasan kamar a matsayin key player na ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ya ce duk ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Everton babu ɗan wasa jajirtacce mai hazaƙa sama da wannan matashin ɗan wasa. AS Roma na dab da ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Torino Andrea Velotti
bayan ƙarewar kwantaragin ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Torino. An yi wannan ɗan wasa gwajin lafiya a cewar ɗan jarida Fabrizio Romano, inda ake sa rai Andrea Belotti zai rattaba kwantaragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafan na tsawon shekaru 4 da yarjejeniyar ƙarin shekara guda idan ɗan wasan yana so.